so haka nake, ba wai girman kai bane ko ni duk abin da bata lokaci ne abuna, ba ruwana da shi kawai. Ba wai a'a na fi karfin budurwa bane, haka nake. Ka je a Kano nake zama, amma shekara 10 da ta wuce, shekara 10 ka je ka zagaye birnin Kano kaf a nemo maka gidan da a ganni ina zuwa zance shine ka zo yau ka zo gobe, to a nemo ma guda daya. Ba za a samu ma ba wallahi, haka Allah ya halicce. Kuma ƙarya ne, ka je ka tambayi su Nazifi. Recently akwai wacce zan iya mentionin mata ya aure, shi yasa ba zan mentionin ɗinta ba. So in na faɗa ma za ku yi ta mamaki. Amma ku zo ku yi ta ku kun sani cewa daga hannun yayyena Niger na koma. So mawaki da a Niger aka yi ni a mawaki. Najeriya haifata aka yi, amma ni mawakin Niger ne. A can na je na zauna da mawakansu, da zauna da su. Kun sani in kuna son wannan abubuwan ku je can mana ku nemo. Amma wannan ya zagi, wannan ya faɗi ƙarya, na yi magana kwayo, na yi kaza a ina duk aka yi wannan? Babu. Ba za ku gani a nan ba, insha Allahu, in dai ba tsautsayi gaba ba. Yanzu dai bayan ku kawai ku share ta hudali. Ai da nayi magana ta, in dai ba rami mai ka rami, ba ruwanka sai kai shiru. Amma gwammaja ka ɗauko audio na ka kawo shi ka ce wa za ka yi proving? Duk wanda ba akan ihdinas siratal mustaqim yake ba zai gane ba. Kun ce ban gane me kuke nufi ba, ni ma ban ka gane. Kun ce ban gane me kuke nufi ba, ku gane me nake nufi, ni ma ban gane me kuke nufi ba. Abin nan a bayyane yake. Na ce muku ina magana almajiri, kun ce kuna magana mabarata, to shikenan. To ba ɗaya muke ba, shikenan. Kun ɗauko audiyon Kwankwaso da bidiyon sa, kun ɗauko audiyon mai martaba sarki. Lokacin da duk suka yi maganan nan suna kan madafan iko ne, suna tunanin suna da hanyar da za su gyara, suna da yaƙini ne akan gwamnati a lokacin. Amma yanzu duk ku ɗau audio ku kai musu. Ba zan manta ba, lokacin Kwankwaso shi ne gwamna. Masu sawa ba 'yan Kano ba ne. Lokacin Kwankwaso shi ne gwamna. Yana ganin ya kewaye, yanzu zai dinka ciyar da almajirai, za a dinka kai mabarata wani gu ana ajiye su, ana ba su abinci. Ba shi ne target ɗinsa ba a lokacin. Amma yanzu recently ka je ka ji me ya faɗa. Da kansa ya ce an matsa wasu yara, an matsa mutane kai, an sa su suna wasu abubuwa wanda duk bai kamata ba. To ku je ku kai ɗan jarida wajen mai martaba sarki, da Allah ku ji me zai ce masa akan wannan abu. Malam ana ma magana abin da yake tafiya recently ne. Zai ka wani kwafo can abu na baya ka zo ka sa me ka sa to. Kuma duk abin da kuka sa duk cikin su ba wanda ya mentionin almajiri, duk maganar bara suke. Bara kuma ba wanda ya isa ya haramta ta a musulunci. Kawai iyakaci mu fito mu gaya ma gaskiya, akwai inda ta kai. In kana da cin yau kana da na gobe, kada kai bara. Amma in dai ka san baka da yadda za a yi, malam je ka tara kai baraka. Addini ya halatta ma. Baka da shi, mutuwa za ka yi. To mawaƙi na Niger ne, daga Niger na suna. Ka tambayi su Asasa lokacin da za su dawo da ni. Na ce Asasa in na dawo nan Niger, in na dawo Najeriya, ni anan menene ko Asase ko da Asasa ne da irin dai da kumurci haka dai, su dai masu harkar nan ta action. Na ce musu in na dawo nan ni zan zama bafade ne, amma yanzu a can sarki ne. Ka tambayi Mitu baban Fele ya baka tarihi na tun daga nan zuwa Nijar. Shi Mitu baban Fele su za ku bi, sai su kirga muku in dai wannan abun ne mai bi su samu muku. Sannan idan kuna so ku tambayi, ku koma wajen wanda waƙar sanai suna da ita, mai girma Sardaunan Dutse, shi zai gaya muku a Nijar daga nan waƙar ta zo nan Najeriya. Ana shiga studio ana yin ta aka kai masa. Kuma ku tambayi shi wanda na fara jin concept ɗin a hannunsa.
za su gaya muku duk daga Nijar. Ga Mustapha Timoni je ka zauna da shi zai gaya ma shi yana gani lokacin da na dawo nan yan Nijar din shi ya dauke ni kida a studion sa yan Nijar din nan suke zuwa muna kida to zagi ne kowa na gaya muku Allah wallahi akwai lokacin da baka isa kai zagin ba in kuma mutum ko a wani gari yake ya isa ya zo ya ce ma yana fly over mu kuma gaskiya tunda kaje mun gaya wa gwamnati ita to kowa ya kai hakuri kai da kake neman sai an yi abin da zaka je kotu a kotun karfi gare ka ba hujja bace take da karfi da abubuwan da suka kamata ne gare ka da zaka je ka kare kanka a kotu in an faɗe ka in ka shigo ka tsaya kana adireshin akuya wance ragowa ne me kenan na faɗi magana ne wanda ya ji ta yi daidai da shi ake kawai ya ɗauka babu abin da ƙarya za ta yi ma in ka ɓoye ta me za ta yi ma gaskiya kai ba abin da za ta yi in ka ɓoye ta amma in ka fito da ita sai ta yi haske ba abin da ƙarya za ta yi ma in ka fito da ita me za ta yi ma banda tsinewa da waye to mu dai almajiri muna nan muna bashi gudunmawa kuma bai zama abun wulakanta a gunmu ba saboda mun san situation din da ƙasa take ciki mun yadda kuma da yin Allah in ya so ya yi ka mai kuɗi in ya so ya yi ka talaka in ba ku gane bayanan mu ba mu ma ba mu gane naku ba amma wanda ya ce muku shi kaza wanda ya ce muku shi kaza wallahi duk labarin ƙarya ne na rantse da Allah da ya busar rai na rantse da sarkin da nake wa azumi wallahi duk wani wanda ya fito ya magana wallahi ƙarya yake faɗa muku kawai dai na ba ku sata amsa ku ɗan Kano ɗin da kuke ganin in na yi magana da ku nake to ku koma Niger inda aka yi ni kun kuma kun sani a nan na fara rarrafe na amma can na tafi na je na haɗu da gwagwagwagwa to ku koma can sai su ba ku labari na sai ku yuce ku dawo sai ku juye ku bankaɗe tunda ni bankaɗe na ku nake ba bankaɗe shi nake ba wallahi in na faɗi magana ce sai ta daidai da abin da mutane ya san shi kuma magana gara kowa ya sani ko ni ne yau na tura ɗana ko ƴata na san inda ta tafi Allah ka shirya mu ka shirya zuriya mu baki daya amma akwai kuskure a kasan nan akwai kuskure ce kawai kai magana haka kawai a dinka biyan wasu kuɗi suna bakin akwai kuskure a ce mutum ya yi digiri ya dawo wai ya zauna a social media wai ana biyansa kuɗi yana kare ƙarya akwai kuskure duk digirinka in dai baka da addini wallahi jahili ne kai bari a gaya maka ji duk girman sa dai ba na addini bane wallahi ko akan me jahili ne kai tun malamin da yau dare ka kana da ilimi ƙarya yake so ko ka je ka dan samu ka san Qur'ani ka san hadisai daidai gwargwado kawai shine shawarar da zamu baka waɗannan yara kuma a basu su rayuwarsu a bar iyayensu su zauna lafiya a ƙara wa iyayensu ƙwarin gwiwa su zama mutane shine kawai abin da muke so mu ga ku je ku gani almajirai yanzu duk su ne masu kuɗin garuruwa shine bakin cikin da kuke ko almajirai su ne dai masu kuɗin kasuwanni masu kuɗin ko ina tunda an ka ɗauko almajirai ne shine bakin cikin ku to Allah ya tsare Allah ya samu dace ma assalam in Allah yadda wannan magana almajiri nan nazo da ita ƙarshe wanda ya ɗauka wanda bai ɗauka ba ni dai na faɗa abin da na faɗa